sai ta ƙarshe a karmakala na wanda aka tambayar wa aure yarinyar waliyanta sun bashi har ma ya ba da sadaki amma ba a ɗaura aure ba sai ta samu ciki da shi, za a iya tabarin wannan cikin a matsayin na halak? a ciki kan ba na halal ba ne. Matsalan dai kawai shine za a iya, duk da yake kasan matsala ne, wasu sun yi saɓani, amma ba na son shiga cikin saɓaninsu. Wasu malamai suna ganin cewa bayarwa misali dai shubuha ne a nan wajen, amma cewa ciki na halal bai taso ba. Amma za a yi musu aure bayan nan, auren za a iya ɗaura ko ba za a ɗaura ba, za a ɗaura da cikin ko ba za a ɗaura ba. Wannan shine inda saɓani yake. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ba za a ɗaura ba, ba za a ɗaura masu aure ba sai bayan ta haihu ta yi istibra'i, sannan in za a ɗaura auren a ɗaura. Akwai wani ƙauli mai rauni ma, amma dai yana da rauni, da ya ce shi kenan ma ya shiga cikin wancan ka'idan ta malaman malikiya, mutumin da ya gaggautar da abu kafin lokacinsa to za a haramta mashi ita, kamar wanda ya zo mace tana cikin idda. To amma Ibn Taymiyyah ya tafi akan sabanin haka, shi a ganinsa za a iya ɗaura masa aure tana da wannan cikin. Ina fatan ka fahimta. Za a ɗaura masa aure da cikin ta haihu a gidansa. Ka gane? To ya danganta da lokacin da ta haihu. In ta haihu kafin wata 6 zai zama ɗan mamansa kenan, ɗan. In ta haihu bayan wata 6 zai zama ɗan baban shi. Shari'a ta ba shi kenan. Ko? Na. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Tambaya ita ce malam. Amma dai bai halatta ba, wannan haramun.